kina shan codeine ko kana shan Pisco, Exiflon, Benylin, Totalin, Mentodex, Chloramphenemine ko kuma wasu daga cikin nau'in na maganin tari ko kuma maganin mura. Idan har kun san kuna ta'ammuli da waɗannan magunguna ba bisa ƙa'idar dokar likita ba, to ya kamata ku saurara ku ji ni da kunnen basira. Tabbas tari da kuke gani wani abu ne wanda Allah ya halicce shi domin ya zama cewa ya ba wa mutum gudunmawa ya fidda wani ƙwayan halitta na cuta wanda ya shiga cikin hunhunsa ta hanyar shakar iska da ya a gurin da bai dace ba. Shi tari da kuke gani amfani ne da shi, amma maganinsa shine a kashe wannan ƙwayar halittar da ta jawo shi. Hakan baya nuna cewa mutum ba zai sha maganin tari ba domin ya ɗan samu sassaucin tari, amma ba a fiye son mutum ya rinka shan maganin tari ba a lokaci mai tsayi, ko kuma ya ɗauki lokaci mai tsayi yana shan maganin tari ba bisa ƙa'idar dokar abin da ya kamata ya sha na likitanci ba. Ku sani cewa shi maganin tari yana da illoli da yawa, hakana kuma yana da amfanonuwa daidai gwargwado irin nasa. Ko kun san amfaninsa kuma kun san illolinsa? To, zan faɗa muku wasu daga cikin illolinsa, daga bisani kuma wasu daga cikin amfanonuwansa, amma za ku iya ƙara min da wasu daga cikin amfanonuwansa wanda kuka sani. Daga cikin illolin maganin tari, na farko, yana sa mutum ya samu addiction. Idan mutum ya yawaita wa kansa shan maganin tari, zai saba wa da system ɗinsa na jikinsa cewa akwai wani chemical da ƙwaƙwalwarsa sai ta yi dependent da shi za ta yi aiki. Duk sanda ya ce kuma ya ajiye ya daina, to zai fuskanci barazana, wasu abubuwa da ake ce musu withdrawal symptoms. Zai fara fuskantar barazana a cikin jikinsa saboda bai sha wannan chemical ɗin da ya saba wa jininsa da shi kafin ya aiki ba. Abu na biyu, maganin tari mafi yawan lokuta sukan haddasa sleeping disorders. Wasu sukan haddasa anxiety, mutum ya ji yana cikin damuwa. Wasu har sukan shiga yanayin da ake samun wani abu da ake ce mishi convulsion, ma'ana ciwon jijjiga kenan, ko kuma seizure disorders. Duka maganin tari yana haifar da wannan. Idan mutum ya yawaita shan maganin tari, yakan sa mutum ya rinka yin amai babu gaira babu dalili, sannan kuma aman nasa zai kasance mai tsananin gaske. Hakan yasa sau yawan lokuta masu yawa mai shaye-shaye da wanda baya shaye-shaye idan suka kwanta rashin lafiya, mai shaye-shaye magunguna za a yi ta sa masa, wasu ba za su yi aiki a kan lokaci ba, wasu kuma za su iya masa aikin amma sai sun ɗauki lokaci kafin ya responding jikinsa ya fara samun sauƙi. Dalili kuma shine saboda akwai chemicals wanda ya saba wa kansa da su, wanda jikinsa ya saba da su, kuma an sa masa makamancin wannan a matsayin magani bai isa ya gamsar da yanayin jikinsa ba domin ya karɓa abin a matsayin magani. Bayan waɗannan kuma akwai loss of consciousness, yakan sa mutum ya fita hayyacinsa lokaci guda, yakan sa mutum ya fara ciwon hauka, haka mutum ya ji kamar ba daidai yake ba, yakan sa mutum ya rinka abubuwa wanda yake abnormal a cikin society ko kuma a cikin environment. Duk da wannan abubuwan da muke faɗa na illolinsa, yana da wasu amfanonuwa. Daga cikin amfaninsa kuma, tabbas in mutum yana tari cikin dare ya sha maganin tari, zai samu ya bacci cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, tari bai dame shi ba. Amma ku sani, maganin tarin da zai sha bai kashe wannan bacterium ba, to ko ya sha tarinsa zai iya dawowa. A shawarce, duk waɗanda suke yawan jin ciwon tari ko kuma suke rashin lafiya na abin da ya shafi numfashi, kafin su wa kansu prescribing na maganin tari ko maganin mura, su tabbatar sun tuntuɓi likita. A shawarce, su tabbatar sun tuntuɓi ma'aikacin lafiya domin samun gudunmawar da ta dace da su a lafiyarsu. Kar ku manta ku yi min subscribing, sannan ku danna min like, ku danna min share idan har kun amfana da wannan bidiyo ɗin, domin hakan da za ku yi shine zai ƙara bani gudunmawa, ni kuma na ci gaba da baku bayanai gamsassu game da lafiyarku. Na gode.